Gode Ibrahim wakili ya wuce warki Alhaji Sani dan Yakubu wakili ya wuce warki Alhaji Sani lafiya malam daga lafiya ka ba ta san abin da ke rayuwa a garin nan ba ina nan sani ba ka ke samu muke wakili ya wuce warki Alhaji Sani dan da ta Yakubu ne wannan wakilin turakin wani ce. wakili kuma Wakili fa shi ne da wannan abin da muka yi. wakili Ka ga tafiya ta ina ta. Nan zan ɗaga gari na. ka daga aiki haka A kai baka san me yake tafiya ba? yoni me na sani To ana ta raba kuɗi da zanuwa, kuɗin ɗinki da kuɗin zani. Ana ta rabawa kusurwa. wai ke ma ki ce min wakilin tarakin warjin ne Rai kuwa, wakilin tarakin warjin da wata sosai ma kuwa kai ma gargaya da gudu ka je ka karɓo naka. Ka ga tafiya ta. wakili turakin warji nan an kana ɗaka turakin warji ka gani ko cewa dai ka gani a san ka ta siyo a san ka ta siyo karke mana kare a san ka kika siyo ba wani wanda ya baki da kuɗin ce bane a san ka kika siyo Ba wani. Ba ka da labarin Alhaji Sani wakilin turakin warji? ba san ake baya kyauta sai dai aje a kai mai in wani ya doki wani tabariya dan haka ni yanzu ban yadda ba an kuma ne gidan ni in gani a kasa ba an ci da kare ana biki a gidansa in gani a kan kawai zaka zo ka rike gidan albishirinka da yamma ka zo zaka same ni Aina. inda ya bani jari nake kasuwanci wa shi alhaji ai sai dai ka tafi ka je kai da ku ina nan gundumi na ga alama ba za ka yarda ba ina nan kamar kake Alhaji Sani wannan wakili tarakin warji na rantse maka da Allah abin da yake ya wuce misali ya wuce misali ka ce gwamnati ai ya bi gwamnati yanzu yi ana bin gwamnati kai ni yanzu ba wannan ba ni lallaba zan je buɗe gurin sana'ata kai sai ka tsaya ka ta zaman kashe wando kawai za ka dogo wani hira mun ka ce wakilin tarakin warje yana rabo yana waye a tamfa da suke tsada a yanzu idan ka je kantin kwari yar karamin ma 17,000 ake zai da ka je ka ce wannan can banza ga cikin gida ma zan koma kawai ana wannan kama su busa an kaɗa mai kuma an busa an yawa yaushe ka ba da jiran lemo ne da kankana da abarba da ayaba gundumi matsala ta da kai baka jin shawara a je kwa nake ji shawara na faɗa maka mutumin nan yana taimako yana raba mata a tamfofi yana raba mata a sana'a to ni ma abin da aka bani na zo na buɗe nan gurin yake sai da mai ba kayan daɗi yake sai wasu abarbatin lemo ba ya za ka zo ka ce alhaji sani abu da yan lemo ai ina ni na ce maka ba shi ba ni jari aka ban na buɗe a gurin wai da gaske jarin ya baka kwarai makwa yana raban kayan jari ai ba yana da ba kaga masallacin juma'a yana kai agaji masallatan cikin unguwanni yana kai agaji yara yan mutsi ya masa a baya ba ni ma ga abin da yana kundumi Tabbas wakilin turakin warci sai godiya ba ga talakawa ba ga masu kuɗi ba ya raba mana keken ɗinki injin markaɗe injin wanki da sauransu. Tabbas mu ma mata wakilin turakin warji bai bar mu a baya ba. Yana taimakawa matan aure, zawarawa, 'yan kasuwa, yara waɗanda ba sa da sana'a. Yana ba su sana'o'i na hannu. Kai, rayuwa ce. Kai wato mu ba abin da za mu ce da Alhaji Sani wakilin turakin sai dai godiya. Kai, da ni ba yanzu ba na yi. Tun da ya zo jangul ya ba mu aiki ya raba jari. Kowa ya bada jangul. Allah wallahi ba dole in tsaya ne wani kai na ba aure ba nake so. Zainab ya bala ya saka maka baban Maimuna baban Sadiq yara